Ku danna mana sosai, ku danna mana like, tasha al'umma da wai faɗakarwa madini. Nishadi in ka zo ka tona ka samu, ka danna mana ƴan ƙararrawa don ɓaje mu. A duk sa'in da muka faɗo rafa da samu, ka duba ta kowai a shirin cuta mu kimiyya TV. Ta gani ma ko ga mutum ko kaji dabbobi ma, ko a gari ko daji za ta bi nan ma, babu jira babu shiri za ta shige ma. Gashi nan na kamu zuciya ta damu, inda so samu ne